ke na kyala kowa sai da ke zan yi soyayya. Ke ma saki kowa baby ki zo mi lubayya. Ko za a yi mini sawa ko da hace ma za a yi min illa. Sanki ni na rike har ranar da zan koma ga Allah. Kanki ba mai bani tsoro, da na rasa ki gwara yi mini horo. Kici malama gare ni gwara in dauko allo. Saki ya shige ni ya fasa mini kirjina mai kyawun kallo. Dan Larai. Na'am Abdullah. Yau na ga ikon Allah. Me ya faru? Yau na ga an mutu an dawo. Kai, kana da hankali kuwa? Ko dai santin shayi ne? To in ba santin shayi ba, ina ka taba ganin dan Adam ya mutu kuma ya dawo? To bari ka jin baka labari. Ina Hajiya wacce nake mata direba. Hajiya mai kirki kenan. Mijinta shekara 5 da suka wuce ya rasu, amma yau na ga ya dawo. Assalamu alaikum. Okay, muna hanya. Okay, kokumba? Okay, to shikenan. Da Allah direba, idan muna tafiya an kaga mai kokumba ka tsaya zan ansa. To. To yanzu ka gane? Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Abin koko. Ina zuwa kawai. Yauwa yanzu ka gane kawai bari an baka wannan. Yauwa, na gode fa. Yauwa Hajiya. Me za a bayar? Khalifa? Kai ne? Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya. Me za a baki? Me za a baki? Hajiya kin san shi ne? Kaga mijina ne fa. Hajiya ina ga dai kuskure aka samu ko? Wai kana nufin baka gane ni ba? Ni suna na Khalil. Kuma ni gaskiya Hajiya ban taba yin aure ba. A'a, kar me haka da kai Khalifa. Hajiya ko dai kuskuren da aka samu dai. Me za a baki? Kamar na ga kaya kika zo siya. Kuma kina ta Khalifa. Suna na Khalil. Hajiya. Da kika ce mijinki shekara 5 baya ya rasu. Kwarai ya rasu, amma wannan mijina ne. Hajiya ina da ganin fa kuskuren aka samu. Ko kuma ba za a baki ko tumatir ko kuma albasa. Wallahi mijina ne. Da Allah, please idan ba za ka damu ba. Muga hannun riga. Muga hannunka. Hannuna kuma? Eh. Me a hannun nawa? Da Allah ka dan nade hannun riganka. Gashi ka gani ko? Wallahi mijina ne. Wallahi kai ne, wallahi mijina ne. Hajiya ina ga kuskure aka samu. Saboda kawai kin danga wannan sai kai mijina ne, kana nufin ka ce baka gane ni ba? Dan Allah dan Annabi ka tausaya mu. Hajiya idan kayan miyan za a baki kawai a baki. Suna na Khalil ba Khalifa ba. Wai kana nufin ka ce baka gane ni ba ne? Haba Khalifa. Kai ne Khalifa, kai ne mijina. Dan Allah ka duba ni da kyau. Suna na Khalil ba Khalifa ba.
Haba Khalifa, dan Allah idan ba za ka damu ba. Dan juyo bayan ka in ga wani abu. Juya dan Allah juya in ga wani abu. Bayan riga ta kuma Hajiya. Bayan jama'a kuma Hajiya zan cire rigan na. Hajiya, ya za a yi ki ce nan duk jama'a ne ki ce dan cire miki riga ki gani? Ina nufin ya dan ja kaɗan ne akwai abin da nake so na duba. Ka fahimce ni mana. Bawan Allah. To, kaji. Dan Allah ka fahimce ni. Kai To, ina ne? Nan ne ko wuya a bayan riga ta. Wallahi kai ne, gashi nan. Wallahi kai ne, wallahi mijina ne kai. Wallahi kai ne mijina. Wallahi mijina ne, gashi nan kana gani gashi nan tambari, gashi nan a bayan ka. Kalli, me yake faruwa ne haka? Baban mijina ne. Wa? Mijina ne. Wacewa ce wani mijinta ne. Mijinta? Tabbas baban mijina ne. Me hujjar ki? Baba ina da shaida akan haka shekara 5 da suka wuce a baya. Amarya. To ga shi a garin sauri har ka manta jaka. Na sha'afa wallahi. Kin san wannan mitin din ne gaba ɗaya sun azazalan gaba ki ɗaya na manta. Irin kyau haka? A haka ne kyau? Sosai ma? To ai aikin ki ne. To ai na fi so ka ce ina kula da kai sosai. Allah ka ga yadda kai to? Dan Allah da gaske? Mana. Ko dai tsokana take? Kaffa ka sa in fara kishi. To ai wajen mitin din ma kuma da mata. To ai ban ci a kula mata ba. To idan suka yi magana ka kula su? Iya maza. Iya maza kawai. Yanzu da na je duk wacce ta yi magana ba zan mata magana. Ka ce na hana. To shi kenan duk wacce ta kallin sai ke rufe idan ki amarya ta hana. Yawa amarya ta hana. Shi kenan. Idan tafiya za ka yi ka banne. To kuma tafi tare. Tafi tare? Yanzu dai bari in yi sauri kin san na yi mission ɗin flight dole zan je tasha sai in hau mota. Okay. Kin san nan da Abuja da nisa. To shi kenan kula min da kanka. Insha Allah. Allah kuma Ubangiji ya kai mun kai lafiya da mun da kai lafiya. Na baka amana. So na rike. Ke ma ki kula min da kanki sosai. Insha Allah za ka daga samu ni cikin ƙoshin lafiya. Alƙawari. Cika. Yawwa. To yanzu dai ki je cike ko kafin tafi ni ya fi son ga. A ni na fi son ga kaje. Ki hausa man mana to ni ma in yazo sai in ga hawan ki sannan sai. Ka da Ba dai. Ki hausa man mana in yazo sai. Kin fi son tafi sai. To da ki tabbata da na fita ki ma ki hausa ma. Kin yi alƙawari. Bye. Love you. I love you too. Anytime I say I love you, stick it till you love me too. Anybody tryna hurt you should be ready for me too. Yake idanuwa na suke sanyin tozali. Zuciya ta yi ma alkawari. Yake ne zana launa mu zaga cikin yawi. Dan kina kyala kowa sai da ke zan yi soyayya. Ke ma saki kowa baby ki zo mi yo lubayya. Ko za a yi mini sawa ko da hace ma za a yi min illa. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Barka dai. Yau barka dai. Da wa nake magana? Sunana Dauda Yohana. Okay, Allah ya sauke. Da Allah kin san wani Khalifa Muhammad? Eh, na san shi mijina ne. Good. To da Allah ki dan samu wuri ki zauna. Subhanallah, ina zaune me ya faru? A'a dai ki dai dan samu wurin ki zauna. Ina zaune dan Allah please me ya faru? To shikenan. Dama wata 'yan matsala ce amma ba matsala ba. Okay, ina ji. Motarsa ce ta ɗan yi accident. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatsari a ina? Kin ga ki kwantar da hankalinki. Malam dan Allah kaga ka gaya mun ba magana kwata da kai suna ina suke. A nan kan hanyar Abuja motarsa ta yi hadari ta fada cikin kogi. Amma muna nan muna iya kokarin mu fito da su ɗaya bayan ɗaya. Abinda nake so yanzu ku yi gaggawa ku zo don mu kai su asibiti. Okay, gani na zuwa. Da na rasa ka kwara a yi mini horo. Na je gurin na kalli gawa kowa.
kin ga ba kuka zaki ba ki fito ki gaya min dalla yadda zan fuskanci wannan magana ki kwantar da amma ban kalli nashi ba to na ce ko numfan da aka kira ni daga cikin wayarsa aka dauka ashe ba daga cikin wayarsa aka dauka ba na'am wanda ake bayarwa a tasha ne bayan mutum zai hau mota shi aka yi amfani da layin aka kira ni daga nan ban sare ba na zo na ta addu'a Allah ubangiji ya damun da mijina lafiya saboda a jikina nake jin mijina yana raye bai mutu ba yana raye zai zo gare ni kwarai ma kuwa domin magana nan take akwai kaihin gaskiya a ciki domin ku ni kan kaina sanda na samu bawan Allah nan shekarun sun kai haka ga domin sanda na same shi ni mafarauci ne a daji ina farauta da daddare na ce zan sha ruwa ina takawa da daddare tun da mu mafarauta ba mu shan ruwa a gefe sai mun taka mun jiran ya kai gwiwanmu sannan kai ka'ida mu na mafarba mu sha na taka kafa ta haka sai na ji na dungure shi ina dungura haka sai na ce anya wannan mutum ne ko ne aljanna ne haka ina sa hannu sai na ji kafarsa inda Allah ya taimaka da ba zai rasu ba kansa a waje yake cikin ciyawa na dafa kirjinsa da cikin ragowar numfashi na taitayo shi na tattago shi na taho da shi na zo gida na ajiye shi nake ba shi magani ake ba shi da sha da ko da kwalba amma har yanzu bai gama watsakewa ba saboda haka amma hajiya ban ki ba ina so ki tabbatar min da ainihin wani abu wanda zai iya gamsuwa da cewar kuna da wata alaka da shi domin bahaushe ya ce yau ce haushin karen wani gida kin san dare zaki ji kare a ce yau to saboda haka nace ku nuna min wata shaida wata zan iya gamsuwa amma wannan na dauke shi a matsayin da bari in nuna maka hoto na da shi yau hoto kaga wannan aike da shi ne ƙwarai kuwa to hakika na yadda da cewar ainihin wannan magana taki gaskiya ce to amma fa da shari'a har yanzu bai gama warkewa ba kuma ni ina tunda ni ma wata hukuma ce zan iya baki shi ku tafi amma me zaki bar mu na tabbacin cewar in har ya tafi zan tabbatar ina sanin cewa lafiyarsa ina sanin rashin lafiyar da ke da shi gaba daya baba zan baka namban wayata saboda ka tabbatar lafiyar shi to shikenan in kika bayar zan yadda to Allah sarki yawwa to haka take ko haka take yawwa to zan dauka to amma kuma baiwa Allah sai dai kuma menene suna da zan saka domin an ban lamba ba suna kin ga me sunanta sunana Khadijah manyan mata to Allah ya albarka kuma do Allah a kula da zumunci insha Allah yau da tunanin san da na rike miki shi har zuwa yau nagode baba kai min komai nagode Allah ya saka ina godiya sosai ba kuma wani yiwa kai ne kuma do Allah a kula insha Allah a kula insha Allah madalla zamu na waya saboda ka tabbatar da lafiya kikenan za ku tafi mu tafi baba na ko iya zuwa baba mu tafi tare da kai kawai mu tafi je mota to shi baban ba komai ya karba komai na gode ni ma na gode baba dan Allah mu tafi tare da kai kawai ko mu tafi to ka ji yadda aka yi tab lalle an mata an dawo kai na kofin shan la ilaha illallah kai ban koshi kamo shi